Babu shakka tarihi ba zai taɓa mantawa da fitattun 'yan gwagwarmaya na Afirka ba. Akwai fitattun 'yan gwagwarmaya da dama a Afirka waɗanda suka fice a fannonin neman 'yancin kai, yaƙi da wariyar launin fata, da kuma fafutukar kare haƙƙin ɗan adam. Wasu daga cikinsu sun haɗa da Nelson Mandela Afirka ta Kudu, wani fitaccen shugaba a yaƙin tsari da wariyar launin fata ne. Ya shafe shekaru 27 a gidan yari kafin ya zama baƙar fata na farko da ya shugabanci Afirka ta Kudu a shekara ta 1994. A ƙasar Ghana ma an yi fitaccen wannan jarumin, wato Kwame Nkrumah Ghana, Firaminista na farko kuma shugaban ƙasa na farko a Ghana. Ya kasance kan gaba a gwagwarmayar mulkin mallaka, kuma mai goyon bayan Pan-Africanism. Mu je zuwa ƙasar Congo. A can ma akwai Patrice Lumumba Congo, wani jigo a gwagwarmayar neman 'yancin kan Congo. Ya zama firaminista na farko da aka zaɓa ta hanyar demokuraɗiyya a shekara ta 1960. A ƙasar Tanzania akwai Julius Nyerere Tanzania, shugaban farko na Tanzania. Ya kasance mai ba da shawarar gurguzu na Afirka, kuma ya taka muhimmiyar rawa a gwagwarmayar 'yantar da wasu ƙasashen Afirka. A ƙasar Kenya ma akwai Jomo Kenyatta, wani babban jigo a gwagwarmayar neman 'yancin kan Kenya. Ya zama firaminista na farko kuma shugaban ƙasa na farko a Kenya. Steve Biko Afirka ta Kudu, shi ma wani gwarzo ne a gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata, wanda ya kafa ƙungiyoyi da dama don haɗa kan baƙar fata wajen yaƙar tsarin wariyar launin fata. Me za ku ce akan wannan jarumar na nahiyar Afirka? Ku samu na ra'ayinku a comment section.